ishe su yau babu. Najeriya tana cikin lalan hali na yakin basasa shekara 3 da ta hita na Mali Musa Traore, na Niger sai ni kunce, da Najeriya da kanshi Yakubu ga Najeriya su ne ke cewa in basasa da mutum ba su Najeriya sun ketare. A ce Maiduguri kake ka koma da sauyin mazamni wajen kasashe da sun ka taru da na gaya ma duka sojawa ne ke jago. Kamata mu gama karfi da karfe Najeriya ta komo matsayinta na ƙasa guda mai cin gashin kanta. Yakubu Gawon yana raye ya san da haka an kai shi an mahari da an kai sai da yawo ECOWAS. Mine ne gimshikinta? Gyara rayuwar 'yan ƙasa na cikin da bunƙasar da arzikin ƙasa ya tabbata, amma cikin darajar ta ƙasa. Kowace ƙasa da darajarta, kowace ƙasa ta ci gashin kashin sai dawo. Shi ne maharin da an kai sai dawo. A kama ma juna an ka ƙirƙiro ta ba don wata ƙasa ta yi wata ƙasa arziki ba ne. Kama ma juna ne an kai. Tun da wadda ni gaya ma wanda ya hita da yakin basasa shekara 3 ko shekara 4, wani zancen arziki ake yi. 'Yan ƙasa miliyan 3 da waje yaya an ka maido su? Miliyan 5 sun ka bar mahallinsu sun ka koma wani waje, yaushe an ka maido su? Mai duk wannan halin an ka kirkiro ECOWAS don jama'a, don bunƙasar da arziki, kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ba raba kan 'yan ƙasa ba ko 'yan ƙasashe aminai. Cikin aminci da girmamawa da daraja an ka ƙirƙiro ECOWAS ko CEDEAO. Ana cikin wannan tahiya, shi tarihi yana da kyau sosai kuwa. Ƙasan akwai wani babban bango da aka ce ma ga turanci Mur de Berlin. Mur de Berlin wanga lokacin yakin da aka cewa yakin sanyi da ya shigo bayan yakin duniya na biyu da ya ƙare tsakankanin gabas da yamma. Can turawa ba mu ba, mu ana raba ka da ganwo ne kana ana raba ka da kaya kana naɗa ganwo, shi ya sa mu ciki. In ba haka nan ba can tsakanin turawa ne.